To masu kallon mu yau ga Shamsu Yahaya Gulo. Na'am. Sound engineer a Kano da kuma producer a Kano wanda shine wanda ya shirya fim din Uwar Gida. Na san duk masu kallon fina-finai suna kallon fim din Uwar Gida wanda ake nuna a duk yau ranar Talata. Gaskiya. Saboda haka zan so a ce masu kallo ko kuma ce shi kansa Shamsu Gulo ya yi mana bayanin wannan fim a cikin takaitaccen lokaci irin nasarorin da aka samu da irin gwagwarmai da aka sha kafin a je ga kallonsa gashi kuma yanzu tunama an fara kallonsa an je kusan kashi na biyar. Na'am. Assalamu alaikum, sunana Shamsuddin Yaya wanda kuka fi sani da Shamsu Gulo. Gaskiya makallata fina-finan Hausa hakika muna farin ciki da yanayin yadda muke samun sakonninku da gyare-gyare kuma da farin ciki da nuna mana kurakuranmu da kuma nuna mana nasarorin da muke kawowa a cikin masana'antar Kano da kuma fina-finanmu da aka yi. Uwar Gida fim ne wanda ya zo da sakonni a dunkule, zan yi abin a gurguje. A maganar gaskiya dai in baka kalli Uwar Gida ba ko kuma kana kallo to ka je ka fara kallo, in ma ka tsaya ka je ka kalli inda baka kalla ba. Uwar Gida ya zo da sakonni kala-kala musamman ma'aurata da matasa masu son auren da kuma iyayenmu wanda suke da auren ne yanayin zamantakewa ‘ya'yansu suke zaman aure a gidajen majajensu. Ya zo da darussa da sakonni kala-kala. Amma Shamsu Gulo akwai ɗan ƙorafi da masu kallo suke yi. Wani fim ɗin gashi ya yi kyau ya ƙawatu amma kuma rabin awa ne bai kai awa ɗaya ba. Me ya kawo da matsalar? Abin da yake faruwa da Allah muna so a yi mana uzuri a season 1 amma insha Allah in mun zo season 2 in Allah ya yarda zai ringa zo muku cikakku sosai da sosai, kuma mun dan samu shot ne mu ma ba yin kanmu bane ba a san mu bane ba, amma da Allah yan kallo muna neman afuwa a matsayina na producer wannan film din a yi hakuri insha Allah kuma za a yi muku yadda kuke so ya kamantawa mu. Kuma da matuƙa masu kallo sai an tara da mu wani makon domin ganin mu dauke da wani sabon jarumi ko kuma producer